Kina zuciyata ban mance da ke ba masoyiya. This is a celebrity. Adam Ezango, me kake tunani a cikin zuciyarka ne ka? Cikin zuciyata ban mance da ke ba. Gaskiya Adam Ezango ban maka murna ba. Ummar hafi na fa budurwar lilin baba ce. Dan haɗa ka da mami Gombe za a ɗaura muka aure kwana-kwanan nan jaruma ce. Cikin rayuwata ban ga kamar yake ba. Gaskiya Adam Ezango Allah ya baka ɗaukaka. Dan kai ne arewa jagaba. Har ina manta kaina in ban ganki kusa da ni ba. Amma fa Adam Ezango da za ku fara soya da mami Gombe da abin da ya bada citta sosai fa. Kina zuciyata san ki yi min nagata. Assalamu alaikum jama'a. Kamar da yadda kuka sani suna na mazaje wanda aka sani da Malam Hudu Jari mai a masana'antar Arewa Comedian. S Ahmad Tudawa TV. Channel ne da ke kawo muku fina-finan Hausa da waƙoƙin Hausa da kuma comedy da kuma shirye-shiryen barkwanci. Ina kiran duk jama'an da ke duniya har ma da wanda ke duniyar wata da ku zo mu subscribe din YouTube channel mai suna S Ahmad Tudawa TV domin mu kalli shirye-shiryen da yake yi kullum in ya saki. Duk wani masoyina da ke faɗin duniya ku zo ku subscribe din channel sannan